a bidai sura fanyar man jilanin bawa a tare do sura ba wani jilanin ba ka zo nan zo kai da gidanka ma kana labe gale sura fanyar man jilanin bawa fanyoyi ma jilani kai da gidanka kana labe eh kai da gidanka kana labe gale eh bike kadi bike yau dan no wani bike kadi wani bike kadi fanyoyi ma ba na sa irin wannan abun kullum mai gida baka da aikin yi sai dare ya ka dinga tsalo ko katanga baka da aikin yi gale go me gida ka duba ka gani bari na ga ya maka ki ji daidai ba ni ma da fani so da fata da ka wani gungi turu ko tara ki wa harka juri ma wurin ma nan ba kullum ba zai ba ba zai ba su wana ni ne a dinon guba juri da ni wa kullum ba ba zai ba ba saurari ba zai saurari ba fani fani mun gai we glen ni konga fata alan alan kan gai ne ha san bi so ya fata alan sinya garu ta gaskiya mai gida ban yadda da kai ba mani a da dai Allah ban yadda da kai ba abinan duri sori ne ce a wani duri ba wani kariya kake yi ha ba dan Allah ha ba mai gida to ni din nan dan Allah me yayi ne na rasa wani kullum sai dare dare kullum kake dawo dare kullum fate ya ta ba Allah ha ba dan Allah Allah ba sai saboda Allah mai gida abinda kake yana da kyau ni a fatu Allah din mingila hako a ka ne dubo ne ha ba dan Allah mai gida kullum sai dai ka dinga bada hakuri wanda ilimin ni duri yayi da tsaye a ci duri me kullum sai ka dinga yin abinda ba kyau dare me kake nima a layi ka ne dubo ba a gon ka ne dubo yin ba gon a da ka ne dubo ne halin gida wasu kan jilanyin da yanni me da wanda na su wani wa zai maka ina bacci wanda da su gaka yi rode kullum wannan lokacin kake da kuma ba baccin da nake in gai ya ni ga yau da gunyi ga yau da gaskiya me gida bana jin daɗi a ka ne dubo ne ni ruwa ina da ajja ni ni kuma ni ne wani irin malalacin miji ne wani ya yo ala ko ajja ni ni don dunya ni ni kuma ni aka da ma ta ni don dunya ga yau da ga yau da ni a wai fukuna biyan ala a da fa da gai